Ba zan yi la'akari da kasancewarka musulmi ba ko kuma kirista ne kai, in dai za ka bada abin da ake buƙata za mu tafi da kai a cikin gwamnatinmu. Wato gwamna Obasani ya zaɓi Jerry Adam a matsayin mataimakinsa a zaɓe na gaba ta shekara ta 2027. A cikin wata sanarwa da gwamnan ya fitar, ya ce zaɓen Adam ya yi daidai ne da manufar gwamnatin nashi ta haɗin kai, adalci, baiwa kowa ɗan jihar wato dama jin yadda muhimmancin a harkokin gwamnati ba tare da la'akari da addini ko kuma wata ƙabila ba. Wannan shi ne wasu kalamai wanda ya bayyana. Sa'annan kuma gwamnatin jihar Kaduna, Sanata Obasani ya sanar da zaɓen minista wato Jerry Adam a matsayin mataimakin shi a shekara ta 2027. Bayan shawarwari da addu'o'i da ya ce sun jagoranci wannan mataki, a cikin wata sanarwa da gwamnatin ya fitar a shafin shi na X, Obasani ya ce zaɓen Adam ya yi daidai ne da manufar da yake ganin cewa ta kawo masa haɗin kai da kuma adalci ba tare da nuna bambancin ƙabila kuma dai addini ba. Ya bayyana cewa gwamnatin nashi ta yi ƙoƙari ne domin tabbatar da ci gaba a dukkan ƙananan hukumomi na jihar tare da ƙarfafa zaman lafiya da haɗin kai tsakanin al'umma. Gwamnatin wato gwamna Obasani ya ba wa Jerry Adam a matsayin gogaggen jami'in gwamnati kuma ƙwararre mai kula da harkokin haraji. Sa'an nan ya ƙara bayyana cewa mutum ne mai gaskiya, ƙwazo, kishin zaman lafiya wanda zai taimaki wajen ci gaba da gina Kaduna mai haɗin kai da kuma ci gaba. Wato wannan kalamai ne na gwamna Obasani wanda yake ganin cewa zaɓen Jerry Adam shi ne abin da zai kasance mafi alkhairi a wajen shi bisa wasu cancanta da ya ga cewa yana da su da kuma abin da ya la'akari da shi. To dai za mu iya bayyana cewa dai Allah ya sa abin da ya zaɓa ya kasance alkhairi ne ga 'yan jihar Kaduna. Dama yanzu a siyasa ba a duba addini ko kuma dai alaƙa ko kuma dai wata ƙabila domin zaɓen mutum. Cancanta shi ne abin da ya kamata a ce an fara dubawa a farko kafin komai.